Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani dai a all over industry nan Kannywood na Kano, sunana Baba Ahmad. Series. Wato sin din da ya burge ni a cikin wannan ƙwayar halitta shine sin din da na tafi gari ya gari har ya ƙauye na je na ɗauko ita yarinyar nan 'yar ƙanina na dawo da ita birni na kuma bata mijin aure. Ito kamar yadda ka sani cewar kamar mu mutanen da yake a yadda muka fito a wannan fim kuma a yadda aka dauke mu marasa akwai kasan irin wannan abubuwa mun gansu a gidan masu akwai tandar baki muke yi kasancewar Allah ya nuna mun wannan abu face to face kawai kuma aka kawo wa ita wannan yarinya take wani gaddamaci sai na ce mata to in mai ta ba za ta ci ba bari ni in fara ci kuma nake mata fadawa da a irin wani abu babu shi a gidansu kuma ni ma babu shi a gidana na gan shi kuma haka kawai to saboda haka shine abin da ya bani daɗi da bani sha'awa kawai da ɗauki wannan naman kaza na saka ban ma san lokacin da na saka a baki na ba. Masu kallon mu ina muku fatan alkhairi wannan fim mai suna ƙwayar halitta abu ne wanda yake mai ban sha'awa mai ban dariya mai ban takaici da abubuwan da yake ya kamata da abubuwan da suke na faɗakarwa saboda haka muna kira ku tara a channel ɗinmu ƙwayar halitta tv don saboda ku rinka kallon wannan irin al'amuran al'ajabi da wannan fim yake gabatarwa da fatan za a sha kallo lafiya. Wannan sunana Baba Ahmed Rijiyar Lemo.